Wai shin kana sa jallabiya? Gaye kana sa jallabiya? Ban Allah ta Allah dan dakata. Ina da wani tambaya. Na ga wacce ya sa jallabiya, kai ma jallabiya, ita ma jallabiya. Ko ina irin naje ko wannan jallabiyan don Allah na buje yin Najeriya kala-kala. Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Maiduguri, ko ina irin naje a sassan Najeriya. Sai na ga mutane da wannan jallabiyan. Don Allah, ku taimaka ku faɗa min a wata ƙasa ne domin neman aika kuɗi na to min da shi. Shakurumin ka kwantar da hankalinka. Wannan jallabiya ba a ko ina ake sayar da ce a nan ƙasar tamu. A nan Kaduna a nan ake sayar da ita. Wai da ba wata ƙasa bane? A nan ma gida Najeriya ma ake sayar da wannan jallabiya? To tsaya da Allah yana da wani tambaya. Suna sayar da ya wuce guda ɗaya? Suna sayar guda ɗaya, guda biyu, guda dubu, guda ɗari. Ana zuwa a tura wata ƙasa ko wani gari ko wani state ko ina kake so za a kai masu guna zaune. Ka ce har ma suna ba da sari kenan. Suna ta ba da service. Gaskiya dole in je ni ma in sara. Na gode. Siyan nagari mai da kuɗi gida domin samun ingantattun jallabiyoyi ga mai siyan ɗaya ko kwasari. Ku tuntuɓe mu a wannan adres ɗin namu da ke kasuwar Bacci Kaya Plaza, Kaduna, Najeriya. Lambar wayar da aka tuntuɓe mu domin siyan ɗaya ko sari ita ce 08062615568 sai kun zo. Ga jallabiya ga kyau. Wow! Abun looking so masha Allah.